femme soit soumise à son mari et que le mari aime la femme comme Jésus-Christ a aimé l'église. Aimons-nous. C'est le commandement donné par Jésus-Christ, le roi des rois. Ouais. Linda mwasi na yo lokola Yesu Masiya alingaka Ecclesia. Yo pe mwasi banga mobali na yo. Ouais. Akosana bakoko manzoto moko akosana ya bako famille Miguel Makengo apesi toni na bamarie Friday Chibo apesi toni na bamarie Okabwana te bosima makasi oyini akota te bosima bana Yesu ibala ibala mama ese moningi soki ezazali kati na bino. Sabela, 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 Sabela. Mama, mama. Mama matana. It's the will of God. Just celebrate. Live out for me. It's the will of God. Just celebrate. My husband and my own. Auren nufin Allah ne, abinda Allah ya haɗa karfa wani ya raba. Aure nufi yaran ne, zo mu yi murna, mama matana. Mama matana. Mikel Mekengo, the Friday Chibo, aka Boss Amaya. It's my face on the beat.
idan ka yi haka ake wawanci gari. Kun ji rogo ake wawanci gari. Kun ji mara hankali ake wawanci gari. To sai ku ji kuma Allah ya baki mai gida mai hankali, amma gashi yau kina zagi kina shege dan banza. Wawa sha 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 idan ki haka o aiki banza ne ki yi. Kun ji mai ce mara hankali banza ne ki yi. Aikin banza o aikin banza ne ki yi. Ku kaunace junanku wayo haba. Ku rungume juna kuna ce wayo na ce ku rungume junanku kuna wayo haba. Ku tallabe junanku wayo mu dogara ga Yesu, mu dogara ga Allah. Mene ya same mu dogara ga Allah. Na ce mu dogara ga Yesu, mu dogara ga Allah. Mene ya same mu dogara ga Allah. Na ce mu dogara ga Allah, mu dogara ga Yesu. Mene ya same mu dogara ga Allah. Mu dogara ga Yesu. Mene ya same mu dogara ga Allah. Sai ku ci soyayya. Ka kira matanka Lovina. Ku kira